Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da zuwa wannan shafi nawa na Zinariya TV. Da fatan an yini lafiya, ya ibada. A yau dai ba tare da wani cika ku da surutu ba, zan nuna muku yadda za ku samu kyautan data ne har guda 2000 a rana ɗaya a cikin tsarin application ko in ce manhaja ta My MTN. Da farko dai ya kasance wannan application na My MTN ka sauko da shi daga Play Store, ko kuma already kana da shi sai ka yi clicking a kai kamar haka. Zai ɗan yi searching, yawwa in yi searching haka, yawwa ya buɗe. Idan ya buɗe zai yi searching haka, yawwa yana searching, yawwa alhamdulillah ya buɗe. Muna da ɗan damuwa yawa kama za ga gun da ake zane haka ta gefe haka ba, yawwa zai buɗe nan da free data gun mai light ɗin nan. In ka taɓa free data sai ka jira ya buɗe, yana searching, yawwa za ka jira, yawwa ya buɗe nuna maka kamar haka. To sai ka samu layi wanda ba a taɓa lodin MTN da shi ba, ko ma wanne ne, in dai MTN ne kawai. Idan zo ka nan sai ka saka lambar layin, misali na saka 08164243472. wannan ma lamba ta ce. Yawwa idan ka yawwa dukkan abin da ya nuna maka, yawwa to kun ga yanzu ya nuna cewa za a samu data 200 yayin da aka yi downloading na My MTN shi mai lambar 08164243472 kenan. Yanzu abin da ya rage ma shine sai ka taɓa wannan. Idan kai haka sai ka tafo nan gurin. Idan ka zo ka sake shiga wannan option sai ka ga user. Idan ka shiga switch user zai buɗe kamar haka. Idan ya buɗe kamar haka sai ka saka irin lambar kamar ta 081 ɗin nan 64243472. Idan ya buɗe za ka yi proceed. Idan kai login, kuma ku manta ba ita wannan lambar ita ce ta wanda na haka za su tura confirmation code. Idan aka turo OTP sai ka saka kana login, za su nuna maka cewa kai activating datan ka guda 500 na My MTN da ka samu. Yawwa to alhamdulillah haka ne. Za ka yi ta yi sai ka yi alayuka guda 10 a rana, kaga guda 2000 kenan. To su ne na rana. Wanda ma in ka ga dama za ka iya yi alayuka guda 10, za ka samu data 2000. To wannan shine tsarin My MTN. Alhamdulillah, kar ku manta, domin samun irin waɗannan garaɓasa sai ku danna subscribe na shi YouTube channel. A ƙasa za ku ga yadda aka rubuta subscribe. Yawwa masha Allah, ku sha ruwa lafiya. Na gode sai kun ji ni.